Maganar cewa kowane gauta ja ne ta yi daidai matuka idan aka duba gwamnatin Kano a jagorancin tsohon gwamna Abdullahi Umar Ganduje da kuma ta yanzu ta Abba Kabir Yusuf. Idan aka tsaya a hankali za a ga cewa dukkaninsu sun fuskanci zarge-zarge iri ɗaya na cin hanci da rashawa, duk da cewa kowane ɓangare yana musanta wannan zargi yana kuma jingina hakan ga siyasa. Amma abin da ya tabbata shine tsarin mulki da tafiyar da kuɗi a Kano ya cika da kurakurai da rashin gaskiya, wanda ya sa jama'a ke kallon gwamnati a matsayin mai kama da juna wajen lalata dukiyar jama'a. A zamanin Ganduje fitowar faifan bidiyon dala inda aka nuna shi yana karɓar daloli daga wani ɗan kwangila ta girgiza siyasar Najeriya baki ɗaya, duk da cewa ya musanta wannan zargi, ya ce shiri ne kawai aka yi masa na siyasa. Wannan ya yi tasiri sosai wajen ɓata masa suna a idon jama'a. Baya ga haka, gwamnatin Kano ta yanzu ta gurfanar da shi da iyalansa a gaban kotu bisa zargin karkatar da kuɗaɗe da suka kai naira biliyan 57 ta kwangiloli marasa gaskiya da kuma amfani da asusun gwamnati ba bisa ƙa'ida ba. An kuma jefa masa zargin mallakar filaye da ƙadarori ta hanyar da basu dace ba da amfani da ofisoshin protocol wajen kashe makudan kuɗaɗe cikin ɗan gajeren lokaci. Duk da kare kansa da cewa siyasa ce kawai, shari'u da rahotanni sun tabbatar da cewa akwai tuhumar cin hanci masu nauyi akan tsohuwar gwamnatin ta Ganduje. Sai dai gwamnatin Abba Kabir Yusuf da ta bude kirarin tsabtace jihar, ita ma ta fara cikin irin wannan yanayi. An yi zargin karkatar da kudade da suka kai naira biliyan 6 da miliyan 500. Kabir Yusuf da ta bude kirarin tsabtace jihar, ita ma ta fara cikin irin wannan yanayi. An yi zargin karkatar da kudade da suka kai naira biliyan 6 da miliyan 500 a ofishin darakta na protocol ta hanyar kamfanonin sirri da masu canji, lamarin da gwamnatin ta musanta, tana cewa sharri ne kawai na siyasa. Amma abin bai tsaya a nan ba. Shi ma shugaban hukumar zaɓe ta jihar Kano Kansiyek, Farfesa Sani Lawan Malumfashi, ya shiga zargi mai tsanani daga hukumar ICPC kan badakalar naira biliyan 1 da ake tuhumarsa da yin almundanar su zuwa wani kamfani mara alaƙa da hukumar zaɓe. Wannan ya janyo tambayoyi masu nauyi kan gaskiyar gudanar da zaɓe da kuma tsarin hukumar zaɓe da gwamnan ya dogara a kanta. Hakanan shi ma gidan talabijin na ARTV ya shiga cikin bincike kan yadda shugabanni da ma'aikata suka karkatar da kudade da suka shafi tallace-tallace da harkar man fetur, inda aka yi zargin almundahana da ta kai sama da naira miliyan 100. An dakatar da manajan darakta Mustapha Indabawa sakamakon wannan bincike. Akwai kuma rahoton cewa daga cikin kuɗin wasu kwangila da aka bayar da suka kai naira miliyan 93, wani kaso ya ɓace, inda hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe da yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar Kano ta ce ta kama wani adadi kaɗan daga cikin wannan kuɗin. A ɓangaren hukumar samar da ruwan sha ta jihar Kano, a nan ma an cafke jami'ai da suka sayar da kayan aikin gwamnati na shirin ba da ruwan sha a tudun wada ba tare da izini ba, na amfani da takardun ƙarya. Wannan ya nuna cewa cin hanci bai saya ga manyan hukumomi kawai ba, har ma da ƙananan sassa da ke da mahimmanci ga rayuwar jama'a. A gidan rediyo Kano ma da talabijin din da na ARTV, rahotanni sun bayyana yadda aka gudanar da harkokin kuɗi ba tare da gaskiya ba, abin da ya ƙara dagula sunan gwamnatin Abba Kabir Yusuf. Idan aka kwatanta za a ga cewa duk gwamnatocin biyu suna amfani da dalili ɗaya wajen kare kansu cewa siyasa ce kawai ake yi masu ko kuma bita da kulli irin ta siyasa. Ana amfani da zargin wajen ɓata suna. Amma abin da ke bayyana shine cewa zarge-zargen suna da tushe akan kudaden gwamnati da suka ɓace ko kuma suka shiga nan jami'an gwamnati ta hanyoyi marasa tsafta. Wannan ya tabbatar da cewa ko Ganduje ko Abba, tsarin tafiyar da mulki a Kano bai tsira daga cin hanci ba. Saboda haka
Sharhin ya tabbatar da cewa kowane gauta ja ne duk da bambancin jam'iyya da salo na mulki. Gwamnatin biyu sun yi kama wajen zarge-zargen cin hanci, karkatar da dukiyar jama'a da kuma rashin bayyana gaskiya ga al'umma. Wannan ya zama babban kalubale ga mutanen Kano da Najeriya baki daya, saboda ya nuna cewa matsalar ba mutum ɗaya ko jam'iyya ɗaya ba ce, matsalar ta zama al'ada a tafiyar da mulkin jihar.